ba ma iya wannan shiri ba, har sauran fina-finan kanit baki da za ku ga muna yi muku iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu diddan mu ga mun kawo muku abubuwan da muka tabbatar za su ilmantar su kuma faɗakantar da kuma sauraro. Shi yasa muke ce muku da in ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha ta mu, kai mana subscriber liking da kuma comment, saboda ta nan ne da zaran mun ɗora muku duk wani shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Ba iya wannan shiri ba, har sauran fina-finan kanit baki ɗaya za ku ga muna yin iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu diddan mu ga mun kawo muku abubuwan da muka tabbatar za su ilmantar kuma su nishaɗantar su faɗakantar da ƴan kallo da kuma sauraro. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuma kulawar da kuke mana na bibiyan mu kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu baki ɗaya. Mun gode kawai ku ci gaba da yi mana subscribe. Lakin da kuma alaikun sam lakin da kuma komen sun kira nan kuwa yawa sun kira zuwa nan masallaci.